Jama'a na ce mu fa soyayyar da muke yi wa Matawalle ba za ta hana mu faɗin gaskiya ba. Domin taimakon da Yazid Dan Fulani yake yi a wannan jiha abin ya yi yawa, ya daina. To ƙarya ne. Amma ai gaskiya na faɗa. Ta yaya za a ce ta kowane ɓangare kai duk wanda ka ji shi cikin wani yanayi mara daɗi sai ka taimaka masa. To abin ya yi yawa. An rage Yazid ga akawun namba ɗita nan. A samun $2,000. Faka kuma in ji dumus. Ɗayan nan fadare ne wayo. Zauna abin nuna gidar bace ta samu gidana abin burgewa ina wani gane wajena muje daina fararre kenan ku duba tarihi na mafari ubana kenan dasa shi ya girma haƙori kun san wannan ku zo mu je ku yi mun murna da ilimi ya samu mazauni. Yau na ce jama'a wa'annan yara da kuka gani da kayan makaranta da jikuna da duk wani abu da ya kamata su garzaya su samu ilimi ɗiyan talakawa ne, ɗiyan marayu, ɗiyan matsakai, ɗiyan wa'anda suke da rauni su ne Honorable Yazid Iba da dama a zakulo su duk cikin jihar Zamfara ya ɗauki nauyin karasan su from head to toe har su ƙari na ceto me irin wa'annan halayya wani fata za ku mashi ku rubuta mana a comment section to ni na yana. Honorable Yazid Dan Fulani yadda ka sa yaran nan farin ciki kai ma Allah ya sa ka farin ciki. Allah ƙara taimakonka. Allah ya cika buri.